Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Ya cuta wallahi. Wuta kuma? Yi wallahi gai. Wasu irin wuta ya cika? A wallahi tallahi ni yanzu nan rabona ma da in samu naira 5 yau sati na ɗaya yau kwana na 6. Ake ɗan gata ne. Ba kuma na buwata. Gobe nan cika hisaci guda. Tab, ai ni na buwata ga ganni nan. Allah. Kai? Gayu, in ga wani gaye can? Ya zafafa ma sai yayi kuɗi. Ya ma kowa zafafa sai yayi kuɗi. Ya ƙara shekara guda bai yi kuɗi ba. Hauka cewa zai yi. Wace irin hauka? Haba malam. Tab, kai ku jira ma ya ƙara mutu ne. Wannan ka zo ta farado na. Farado din nan fa kuɗi ce. Sai dai bari in kuɗi haka. Zan zare su wallahi a garin nan. Sai ka yi kuɗi. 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 Sai ka yi ina zoriya. Sai ka yi. Kai. Wannan ma fa ta fi kyau. Kai wannan kawo kuɗin ta ma miliyan 1 ce fa kawai. Dole ma zai ce yanzu nan bari dai mu je. Kai kai. Na fa. Ha? Baba. Ani. Kai dole ne su lokaci da Allah zaba mu lokacin nan da bala'i. Wannan ta fita. Kai hago ta buga ta nan. Ka bari idan ne kuɗi a garin nan. Kan bala'i dan hantari uban kowa. Sai na sa mutum a daure an manta da shi kwata-kwata a rayuwar shi. Wai da kamar kuɗin akwai wata hanya da nake gaya ma. Kai ka mai kuɗi in ka Allah baba. wallahi To za a dora ni a hanyar nan ne. to baka da matsala. Allah. To a karanta mu yanzu ya za a yi. Na san sirri ne yanzu saboda munafukan unguwa ma a ta neman ka ta yana kai kuɗi. Wani boka ne da ka je malam ka yi kuɗi kawai a wuce gurin. Kai. Shaf. Kwarai man kuwa baka da matsala. Dan fi kowa a garin nan. Shine Kai ya za ka ga 'yan mata ne kuɗin nan. Kai. har gida za su dinga biyo ka mutumi na. To yanzu ya za a yi. Kawai ka shirya mu ji. Ya sai ya miƙa nodansa. Mu je tomorrow. Gobe? Ai mana. Ni goben nan mata yi nisa da yawa. Wallahi goben nan ta mun nisa da yawa. Mu tafi yanzu. Yanzu mu tafi yanzu mana. Shine kawai. Shine ka ji batu ai. Shine ai gara kawai mu tafi tun yanzu. wallahi mutumi na sai kai kuɗi nake gaya ma. Zan yi sosai. Kai. Bari dai mu je ka gani. Ni ba gani nake ko? Kai dai ka bari ba a magana sai mun je wannan nan. wallahi tallahi kai kuɗi kaman Ka ga dama wata ruwa wajen nan ba. Zan da yake. Dole ya yi. ne kuɗi. Na gaya maka kawai kayi kuɗi mutumi na. Na gama. Kai. Mu shiga nan. Nan ne hanyar kai. Nan ne nan hanyar. Kan bala'i. Na gaya maka kawai ka sha kana. Na gaya maka kawai kayi kuɗi mutumi na. An gama kawai na zo wajen nan. Kai. Kuma ga shi mun zo gurin baya nan. Baya nan. Da wani ne wannan kuma. Nan ne gurin. Kaga alamun wannan ma. Na kafa. Kada ka rike da kwantar da hankali. Bari mu tsugunna mu jira shi mana. Tsugunna wannan. Tsugunna. Mu jira shi. Tsugunna to. Shine ai. Ku dakata. Yawwa. Saka mu. Ku dakata. Kowa ya koma inda yake. Ta. Kowa. Ta. Ka dawo. Me yake tafi da ku? Ta. Abokina ne yake so ya kuɗi. Abokinka kai ne kake son ka kuɗi? Ni ne nake so in. Za ka yi kuɗi. Ta. An gama. Ta. Yanzu abin da nake so da kai. Ina ji. Yanzu Ina ji. zan ma wata jarabawa in dai ka haye. Ta. Yanzu nan za ka yi kuɗi. An gama. Za ka zama mai kuɗi kaji? Ina so. An kure na kura ta kura a kuri kuna ma tore su kai matso ku ta shi ka je tunda ba kai ne za ka yi kuɗin ba ta shi ka je mun sallame ka Za mu tafi. zauna kai da za ka yi kuɗi matso nan Aka. sun kura ku je za ku su ku da ko yan ku zo za ku su ku ko kuma yan kuri kura ku ci a kura ma kura ta kuri a kuri ta kuri an kura ma kuri in kuri na kura ba tsorata Ta ba da yadda. in ka tsorata aljanu za su ma dukan tsiya a wurin nan za su iya halakar min da kai ka bari za ka yi kuɗi yanzu nan ta kuri na kura ma kura Wa har ban kuɗin nan bane wa. Ni ba na gaji da wani dukan na ga ta mun fa. Na gaji fa. Na gaji. ba a samun komai ta sauki ba a samun komai ta sauki ba ka mana iskancin ba ya da gure yanzu sai sa aljanu su kudancin bangon duniya da kai Na gaji ne ai. ta suka tafi in ba za ka iya ba Alƙur'an ba ta yi ba. Sai duka na ga ta wani kuɗin ba. Kai ka san ba ta yi ba ai. Ai ba za ta yi. to me za ka iya mana Dukan ka zan yi. Yayin da
Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.